Sai ka ji mutum ya ce, ina fama da ulcer na tsawon shekaru, amma fa har yanzu ban warke ba. A cikin wannan bidiyo za ka koya kurakurai guda 5 da ya kamata ka ƙaurace masu domin ka iya warkewa daga wannan matsala baki ɗaya. Na ɗaya, sanin tasirin magunguna. Samun ilimi game da amfanin kowanne daga cikin magungunan da likitan ka ke rubuta maka domin ka iya warkewa daga wannan larura zai taimaka ma sosai ka riƙa shan maganin yadda ya dace akai-akai ba tare da yin wasa da shi ba. Shan maganin yadda ya dace zai taimaka ma matuƙa ka iya warkewa daga wannan larura. Na biyu, yadda ya dace ka sha maganin. Na ga mutane da dama da ke fama da ulcer, na tambaye su ya kake shan maganin, sai ka ji ya ce man ni kawai haɗa su nake na sha a tare. Alhali kuma ba hakan ne ya kamata ka sha maganin ba. Akwai buƙatar ka tambayi masanin magani yadda ya dace a sha magani. Na uku, rashin tambayar likita yaushe zan dawo karɓar wani magani. Mutane da dama da ke fama da wannan matsala suna neman magani ne kawai a lokacin da ya kasance larurar ta taso. Da an samu sauƙi sai a koma shagali, sai kuma in har matsalar ta sake tasowa sannan a nemi magani. Alhali kuma ba hakan ne ba ya dace, domin kuwa akwai nau'ikan magungunan da za a ɗau satittika ana shan su domin a iya warkewa daga wannan matsala baki ɗaya. Na huɗu, cima. Kai da ke fama da ulcer me ya haɗa ka da shan lemun kwalba, yaji, maiƙo, tsami? Alhali waɗannan ababe na janyowa fatar cikinka ta samar da acid. Acid ɗin kuma na fama ma raunin ulcer ɗin. Dalilin hakan, waɗannan nau'ikan abinci ka ƙaurace masu. Na 5, yadda ya dace ka riƙa cin abinci. Fatar cikinka fa kamar balan-balan take, iya abin da ka zuba mata, iya yadda za ta buɗe. Kai da ke fama da raunin ulcer, idan ka cika cikinka dam, fatar cikinka za ta buɗe sosai, sannan kuma shi kanshi raunin za ya buɗe. Me ka fahimta? Kana kawai fama kanka ne. A nan abin da ya dace ka yi shi ne ka riƙa cin abincin kaɗan-kaɗan sannan akai-akai. Ƙaurace ma waɗannan kurakurai guda 5 zai taimaka maka sosai wajen warkewa daga wannan matsala baki ɗaya. Ina fata wannan bidiyo ya kasance mai muhimmanci a gare ka. Shin kana so ka san menene ainihin ke janyo ulcer ɗin? Zan ajiye ma link ɗin bidiyon a description ko kuma a comment section, ko kuma ka duba a cikin playlist ɗin magungunan ulcer. Mu ne lafiya.